na gode dar da mutum iyawa ta bau a zuwau gwamna a koge zau warsu su gun sai yau jirgin ceto muka hau iyawa ka kishin mu na ce mai malla gwamna ne yaba aikinka ni'ima ta sauka ga marka kai kan rike aikinka ka rike aikinka gwamna kai abin kalla ko tashi mu je oga kai ke jan zuga ba da ruwa guga ni gunka na sau ganga to gani da wakar ka ta bugu gari baba kai ni ne yaran nan ni na ji bayanin nan to dan aka shi kenan mai sama ni kenan to da biyayya dai a dukawa sarki haka ne to in dai wakar ce wa kuka tantance kuma wa aka yi zance ita da zaurance kai na kwarni daidai sarki mai rawani kwaya biyu Allah ya yarda mai mata kai tsada ka gaban wada ruwa randa iya ja gaba gwamna na suna da ka ya bu gari buni mai koya bu gyada ko shi kau da su da a can baka kwai ganda